ba mafita a PDP, ba mafita a CPC, ba mafita a APC, ba mafita a PDP, ba mafita a NPP. mafita na ga tsari na Allah, Qur'ani kitabullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Mai yau da gobe alhadi, mulkin ka baya karewa, kai ne ka san karatun kurma, kai ɗaya ke bautawa. Yau gama a wani mawuyacin hali, al'umma ibadullah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Mai sallama gun iyakar bauta sayyidi Rasulillah. Kai ne ilahu ya aiko da Qur'ani kitabullah. A ciki ya ce ikibudillah wata ta ne mutta kuti jalla. Ka ba mu ni'ima Allah, amma sai muka ce ba maso, muka zaɓi wani tsari sabanin na kawai shi muke so. Muka ɗauki tsarin bature, muka bar Qur'an kitabullah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Wai yau ana zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasata. Da za mu gane salo na zanga-zangar sai mu canza ta, mu ce ba mu san wani tsari sai musulunci ibadullah. Tsarin da ke tafiyar da kasar yabba su damar cuta, tsarin muke so a rushe kasar mu sai mu zama tsarkake ta, mu samu walwala har da yanci a ƙarƙashin tuta ta Allah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Duk shugaban da zai yi hukunci da wani littafi duba, ba Al-Qur'ani ba to ɗaguti ne ba wai bane ba, yi masa tawaye shi ne daidai kungiya ibadullah. In kun gama zanga-zangar to ku taho mafita ku karba, yau shekaru sama da 40 maulanmu bai gajiya ba, yana kira zuwa tsarin Allah, Qur'an kitabullah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Sayyid Zakzaki Ibrahim bace ku zo ku yi shi'a ba, kowa ya yi aƙidarsa amma mu haɗa kai babu zamba. Mu yanta nahiyar mu daga kangin bautar bature a dullah. Tunda kun gwada APP PDP bata kulle ba, CPC ma da ita ma bata warware matsalar ba, mai zai hana ku gwada musulunci. La hukuma illa lillah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Mafita ba Amerika ce ba, ba daga tutar Rasha ce ba, ba Ingila ko Faransa za su kawo mafita ba. Mafita koma wa addini shine kaɗai ibadullah. Watakil wani ya ce dama musulunci ai ana yin shi, to sai mu ce ana yi amma ai an aje hukuncin shi.
hukunci da shi za ya samar da adalci ga dukkan kalkulla. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Wasu za su ce kasar da Kirista ba iya musulmai bane ba, haka ne musulunci ya fidda haƙƙin kowa duba. Ƙasa dai ai ta Allah ce kuma hakan ya so ibadullah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadin Rasulullah.